DJ na wasa mini sauti irin waƙar aure ce. Na ku ne ɗan yaron banni Ibrahim na ƙauyen tsauna yaron mu mana kama jikinka. Kin ji amarya shakuru miki ashe yau ranar aurenki. Matan baki na ci ba ku taka in kun gano abin mamaki. Amarya ba mu san ko kanki yau dai ka kiga an gunki. Sadiya rike an gunki. Amarya rike an gunki. Kila da bi gurin an gunki. Amarya rike an gunki. Turin su okar da ya fi ki. Amarya rike an gunki. Ki sai bakin cikin yan suru. Amarya rike an gunki. Ko ba su son ganin auren ku yau dai gashi mun wanda. Su biyano ba a runkun kamar yara ka gata nan hannunka ce da shanta na hannunka har suturar ka na hannunka ranar auren kuku ta ka su biya ni rage matar shari hawa yanda in ta kuka su biya ni rage matar ka farin cikin ta a samu gonka su biya ni rage matar ka ciko alƙawalin da ka ɗauka turmi na gaske shi ke danka an kwa amarya yau kun haska na zo muke kudu na taka kannan ango an gaishe ku kannan ango an gaishe ku kanna bari an gaishe ku kanna bari an gaishe ku zan yi kiran abokan ango to na farko har ma karshe ango rabu su abokan ango ne zan kira ku dole ku taka ali ya ina kake zaki angon Aisha an gaishe ka Yahuza na mu ina kake Togo angon Zahar an gaishe ka Hamisu na waka taka lafiya angon Shamsi an gaishe ka Kano lafiya Mustapha ya kaya Iliya nake kira na yabba halinka aka lafiya ango aka lafiya ango ka kyauta ta ungo aka lafiya ango daga yau kuma ka zama jigo aka lafiya ango mun bar makiya sai himo aka lafiya ango Allah sarki kai na roka Allah sarki kai na roka sai bayan ka akan hannunka Allah sarki kai na roka ko da rana ma kar su koka Allah sarki kai na roka tana di shi na roka Allah sarki kai na roka sayawa dan na huta Allah sarki kai na roka